Ni ta farin ciki kwai maimaici asuwa jiga uba sani. Ayya! Kuyi maganar malam uba sani, gwamna uba sani, ƙarya ta samu mazauni, mudu da mauni, mai rini. Mai girma ciyaman ya ce a baku naira 100. Wannan a sharuwa da shi wani abu majalisa suna godiya ana ji da mu ci gaba da amfani da ku bari mu ga abin da Allah zai yi wata kila shekara mai zuwa za mu gan canji a wannan mulki na Allah da saya da cikin tsari kuma na son sanar muku cewa a primary health care gwamna ya ba ma mutanen Kajuru matasa wajen 56 sun samu aiki wannan tafa ma gwamna aka yi sallah kusan da shi muka hau sallah a garin da shi aka yi hawan sallah da shi kuma ya raka mu idi ko ba haka mu ma jiya muka ce to dole wannan yasa kowannen ku a cikin ku muka umarta dukkan mu lahirin wani matasa da kuma waɗansu matsakaita ma wanda suke son matasan muka yi wankan mu muka yi kwalliya saboda girmama wannan rana mai albarka na jiya saboda bikin Christmas kuma a madadin dukkanin wanda bai samu daman zuwa wannan taro da ciyaman ya zo mana na ziyara a wannan majalisa namu mai matukar albarka ba, ina so yi amfani da wannan dama mu yi godiyarmu da mai girma gwamna right honorable distinguished senator Uba Sani dangane da irin kokarin da yake yi a Kajuru local government akan security. Muna godiya ga mai girma gwamna akan irin waɗannan kokari da yake mana, kuma muna gode ma mai girma chairman a irin kokarin da yake yi na ziyartar matasa da mata da kuma sauran abokan tafiya. Muna musu fatan alheri, Allah ya maimaita wannan gwamnati ya ƙara maimaitawa, Allah ya ja zamanin gwamnatin mai girma Malam Uba Sani da mai girma Dauda Madaki da Bagudu da honorable Kingo. Allah ya ja kwana ya kuma ba mu tsawon rai ya sa a yi wannan gwamnatin tare da mu, kuma muna gayyatar sauran yan adawa inda ba su shafi wannan roman ba su zo mu sha romo tare, dan mu roman ya riga ya zo har wurin mu tun daga mai girma ciyama a majalisar mu yau mun shaida, kuma muna farin ciki da wannan ziyara da aka yi mana. Ya sagala gwamna Uba Sani ake magana in ji zani kila daga asuwa ga Uba Sani mudu da ma'auni ga jama'ar kauye da na birni mun tattara harni Kaduna tutayin Uba Sani kai ne da mazauni ina mahadin gyauto da mayani an sallama karni to Malam Uba Sani gyara zama, Malam Uba Sani gyara zama, karyar masu bugin cikin ka zama, Malam Uba Sani gyara zama, ya fito da duma, Malam Uba Sani gyara da tutayin muka so kullum kaiwa, Malam Uba Sani gyara zama, suna ta farin cikin ka zama, Malam Uba Sani gyara zama, Uba Sani ga asuwa da ga asuwa jiga ka tsoro kana maka marhaba asuwa da kammala an san da su da ga asuwa jiga wanda mai kyale wasu da sayuwa ga asuwa jiga kabarin ku bar sa a can layin sashana sun gagar kwana sanadin waka ta gona omologo na ce omologo asuwaje kawai omologo ya na ce omologo asuwaje kawai APC dai APC dai tutayim dai APC sai maimaici komai daidai APC sai no shaking dai APC sai no canji maimacin dai APC dai sai murna dai APC dai mu je ci gaba saboda Nothing.
Jama'a assalamu alaikum. Mun gode wa Allah da wannan zumunci da lokacin da ya kawo mu a madadin kanmu kowa ya kama girman kai shi. Ni a madadina na College of Caratas Provost na gode wa Allah yanda kowa Allah ya kawo shi nan lafiya. Kuma ina magana da muryan APC ne. Dadi na APC ne. Dadin ku APC ne. Dadin su APC ne. So zan fara tukuna. Nigeria! So Nigeria! Kaduna State! Kaduna State! Da Kaduna, gabanin gwamna na Kaduna, na mai hannu tsariya, kusurin takin magona, tarin mabiyana, a huwa barkan ku da kwana, tarin makiya ku bar sa a can layu. Samu ba su kunya, masu yin gulma, sun ce ba za mu yi ba, sun ce ba za mu kai ba, samu ba su kunya, masu yin gulma, sun ce ba za mu yi ba, sun ce ba za mu kai ba, muna waka sun ce ba za mu yi ba. We are very happy, we are very excited because this is the first time we are experiencing this. That when we elected a local government chairman, we don't even see him. We only hear it in Abuja, in Kaduna. But this current chairman is exceptional. This is the first time we are experiencing a chairman that is at home celebrating Christmas with his people. And we are very happy for that. And we wish him a good and a successful tenure. The love that he has shown us, we are going to pay him back. And even right from the Excellency, Balare Bengomna, Fadungomna, the executive chairman of this local government is going to come back his second tenure. It's a short game. And we are praying, even right from the governorship, Senator Obasani, we are wishing him a successful and a wonderful tenure. ya san da cewa ba mu taba yin chairman councilor the vice gaskiya na jin farin ciki because na gan shi nika gan kamar na gan babana ne wallahi yana taimake mu yana mana komai da komai yana taimake talakawa ku yan hauni ku tare ku dawo ku shaye Kaduna APC Kaduna
duka da sun bar maka lasisi. Uba dan sani, Kaduna uba dan sana APC. A hidan zunzu a nan yake tsalle da ɗaya ikonsu. Uba dan sani, Kaduna uba dan sana APC. Masu yin gulma Za ku ba su kunya. sun ce ba za mu yi ba. Za ku ba su kunya. Sun ce ba za mu kai ba. Za ku ba su kunya. Za mu ba su kunya. Za ku ba su kunya. Masu yin gulma Za ku ba su kunya. sun ce ba za mu yi ba. Za ku ba su kunya. Sun ce ba za mu kai ba. Za ku ba su kunya. Suna kuni ba za ku yi aure ba. Gashi nan yau ku yi na gode. ana bikin Christmas ne na zo in yi celebration da mutane ne instead su zo gidana su same ni shi yasa na fito musamman da matasa da mata da union both na machine da kowa da kowa abin da ya kawo muke zabe kamar da nake gaya ma mutane yanzu a kajiro kai journalist ne don Allah in kana son baka kudi ne zan baka ka zagaya 10 word din nan wallahi tallahi da idan Allah da rai da lafiya kamun 12 in Allah ya yi da mun tattara vote namu an ba ma gwamna duk wani party ba mu da wani party a kaju ta gama APC daga wannan da wai za a zabe mu haka ba kaga hanyoyin da an yi mana ina jin tun da an yi PDP ba zagin su muke ba ba taɓa yin chairman na PDP wanda ya zagaya mutanen sa haka wannan kuma za mu ci gaba da wannan zagayawa ba wai mun zo saboda Christmas ba sallah ma ta zo za mu zo Easter ma ta zo za mu zo za mu ci gaba mu zauna da mutanen mu sai na tabbatar maka Allah ya sa 2027 tura ka zaɓi nan kai wannan shaida wannan rana Sake sanar musu wanda ya bar layin uba ya rasa. Uba sani, An sun bisa mun sauke layin sai yau kasa. uba sani, Ba wani lankwasa uba tuta yau sai mun tusa. uba sani. Sake hawa sama uba